Coronavirus, coronavirus, Allah ka tsare. Allah protect me, coronavirus. Allah kai mana kariya da coronavirus. Ga ciwon zamani, ya Allah kai mana magani. Coronavirus, mugun ciwo ce, ya Allah kai mana magani. Ya Allah kai mana magani. Ya Allah kai mana maganin coronavirus. Halin mu gyara yan uwa, za mu rabe komai shakuwa, rayuwar mu sa mata garkuwa, kun ga duniya na canji. Coronavirus, coronavirus, coronavirus. Ya Rabbi ya Allah, Allahu kai mana kariya, corona mugun ciwo, Allahu kai mana kariya, corona mugun ciwo, Allahu kai mana kariya. Ya Allah kai mana kariya don musulmin Najeriya da ma kona ina. Allahu kai mana kariya, Allah protect us from COVID-19. Ciwon 2020 coronavirus. My brother wants you go home washing your hand every time. Stay home washing your hand every time. Every time, don't go anywhere. Stay your home and washing your hand for every time. Coronavirus, Allah protect me and others Muslim. Buɗe Qur'ani, Suratul Baqarah. Akwai maganin coronavirus, akwai maganin coronavirus. Adam MD on the beat. Na gode. Da na subscribe domin samun sababbin fiye-fiyen mako da yaushe. Mun gode da kulawarku.